jiya. Wata mata ce ana hira da ta ce ita da karuwa ce amma yanzu ta tuba ta bari, ta ga aya. Wata rana kun san dama na gaya muku abinda kake following shi za a dinga turo ma, to tunda ita nan take neman kuɗi dole irin waɗannan mutanen za a dinga turo mata. Kawai sai ta ga wani alhaji ko alhajin daɗi ko alhajin naira sai ya turo mata filar da kwas, sai ta karba, sai ya mata magana sai ta ansa. Bayan sun gama gaisawa sai yake ce mata, kawai sai ya turo mata miliyan guda. Miliyan guda? To yanzu ya kenan? Sai ya ce so ne kake isko ni Abuja. Aiko jiki na rawa ta shirya, an ka ce biri ya hau sama ga banza, balle awakin sarakuwa ta sun ɓace. Aiko sai ta hanzarta jiki na rawa ta yi Abuja. Tana zuwa ya ƙara tura mata wasu miliyan guda. Wani gida ne mai katon get yadda take ba da labari, kusan get 10, a buɗe wagga get a shiga, a buɗe wagga a shiga. Ta bi shi ya kai ta cikin gidan, yana kai ta ya ƙara mata wasu kuɗi, ya nuna mata wani kicin na alfarma da kaji da komi, ya ce ta shiga ta dafa abinci. Ta ce to ni abin da ya kawo ni mu yafa. Sai ya ce mata a'a, ina da mata, zan je wurin su zan kwana yau, da safe sai in dawo, amma ki dai ki kwanta ki ci abinci. Idan kika ƙare kin ga ɗaki ga ya can? Ta ce i. Ya ce ki shiga na ciki ki kwanta. Ta ce to yayi. Bayan ta shiga ta ce sai ta yi sallah, ta ce duk iskancin da take yi tana yin sallah. Bayan ta gama sallah ta gama addu'a sai ta zo ta dahu kaza guda da abinci, ta kawo ma wani dattijo mai gadin gidan, ta ce baba gashi, ta girmama shi ta bashi. Bayan ya ansa sai ya ce Allah miki albarka, wallahi a cikin 'yan matan da ake kawo a gidan gaban taɓa ganin irin ki ba, amma me ya jiwa ki cikin wanga hali da karuwanci? Ta bashi labari ita ba zawara ce kaza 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 kaza. Ya ce to tun da hakke mutu ne ya kirkici zan taimake ki. Ya ce to yayi. Ya ce kin ga ɗakin nan akwai wani ɗaki da ya ce miki in dare yayi ki shiga ki kwanta ko? Ta ce ya ce ga ki kuskura ki shiga wannan ɗakin. Bayan ta shiga ta ce sai ta yi sallah, ta ce duk iskancin da take yi tana yin sallah. Bayan ta gama sallah ta gama addu'a sai ta zo ta dahu kaza guda da abinci, ta kawo ma wani dattijo mai gadin gidan, ta ce baba gashi, ta girmama shi ta bashi. Bayan ya ansa sai ya ce Allah miki albarka, wallahi a cikin 'yan matan da ake kawo a gidan gaban taɓa ganin irin ki ba, amma me ya jiwa ki cikin wanga hali da karuwanci? Ta bashi labari ita ba zawara ce kaza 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 kaza. Ya ce to tun da hakke mutu ne ya kirkici zan taimake ki. Ya ce to yayi. Ya ce kin ga ɗakin nan akwai wani ɗaki da ya ce miki in dare yayi ki shiga ki kwanta ko? Ta ce ya ce ga ki kuskura ki shiga wannan ɗakin, kuma ga ki kuskura ki bude shi. Ta ce to yayi. Ta ce wallahi ta gode, ta ɗauki kuɗi ta baba. Ta ce dare na yi sai ta ji wani dodo ya hito daga wannan ɗakin, yana ta bugun gangu yana ƙara, wani abu ne kamar dodo yana ta ƙara yana bugun gangu. Ita kuma tana can cikin ɗaki hankalinta tashi ta rurruhe. Sai da swahiya har swahiya wannan dodon na kuka, sai da swahiya ta yi sannan ya koma ya bari. Sai ta zo ta jiki na rawa ta gaya ma tsoho ga abin da ya faru. Wa'annan kuɗin da aka tura mata ta raba ta ba tsoho wani abu, ta kama hanya ta tsere, shi ma tsoho ya tsere, mai gadi kenan. Sai ga mutunan yana turo wata mesej ta yaudare shi, yana ta zaginta, kuma sai ya walakanta ta, kuma in kere na yawo zabo na yawo sai an haɗu, don haka sai ya haɗu da ita wata ran. Hankalinta ya tashi ta kakkara layukan, ta ce daga ranar ta bar karuwanci, yanzu miji take nema ta yi aure, don ita ta ga aya. Shi wannan mai gadin ya gaya mata, ya ce wannan ɗakin da kike gani inda kin kuskura kin shiga da sai dai wata baki ba, wannan dodon zai zuwa ne ya yi kalaci da ke, ya canya naman ke, ya shanya jini ki. To mun gani yanzu da Allah da ta mutu, menene sila? Social media. Menene sila? Abokan banza take mu'amala da su,
don haka yanzu social media ta haɗa ta da abokan banza